Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Ya sunanka? Muhammad Adamu. To Malam Muhammad Adamu, zan iya maka wani tambaya an baraka da an ba? Zan iya in Allah yadda. Na ce da a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8 wanne kake so? Ani 100 ma aka ban zan ji daɗi saboda in je in ci abincin ƙoshi. Yanzu kana nufin 100,000 ma dai ta ishe ka bukatunka kenan. Naira 100 ta isa ba 100 ba. O naira 100 kenan kake nufi? Ba ki ga da tallar ruwa nake yi ba in samu abin da zan je in ci. Allah sarki, yanzu dai kana so ka ce min naira 100 ma ya ishe ka saboda ka yi tallar ruwa zaka samu abin da zaka ci kuma duk a mulkin Buhari? Za a mulkin Buhari mugu ne ba kishin al'umma. Ok, kana nufin dai abin da ka faɗa hakan ka fi so kenan a baka naira 100 da mulkin Buhari? Na fi son a bani naira 100 saboda Buhari mugu ne. To shi kenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya maka wani tambayan bayan nan? Za ki iya. In kana tafiya a ƙasa ka tsinci miliyan 2 za ka yi cigiyan me shi? A'a ba zan iya cikiya ba. Me yasa ba za ka yi cigiyan me shi ba? Saboda wannan mulki shi yasa ba zan iya cigiyan shi. Idan kana nufin duk a mulkin Baba Buhari yasa an kana tafiya ka tsinci 200,000 za ka iya cigiyan me shi kenan? Ba zan iya cigiyan me shi gaskiya. To shi kenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sunana Fatima Abubakar, kan ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Assalamu alaikum malam. Amu alaikum assalam. Na ce tambaya gare ni idan ba za ka damu ba. Faɗa zan baki amsar ki. Da a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8 wanne ka fi so a ciki? To ai gwara a bani 200,000 domin in na san na jujjuya na san me zan samu kuma na san ta ya zan bi da su. Ok, kana nufin kenan yanzu gwara 200,000 da mulkin Buhari? A wannan sosai ne tunda dai ba a kare mana rayuwarmu da abin da ya shafi sana'o'inmu da abin da ya danganci makotan haka masu fita nesa suna nemowa domin mu ta su muke yi ba a ce muna yin wanda suna gida suna kai mu ƙasa ba ne. To shi kenan, na gode, Allah ya saka da kari. Zan iya sanin sunanka? Sunana Ibrahim Musa. To Malam Ibrahim Musa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya maka wani tambayan bayan nan? To ban dai san wani tambaya rake ba, ban sani ba ko ina da ansar ta. Na ce me ake nufi da maloho? Malo irin kaman sakare haka kowawa. Ok, kana nufin dai sakare kowawa shine maloho. Garanti wannan magana daidai ne. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaiki salamu. Dan Allah tambaya gare ni idan ba za ka damu ba. To shikenan ina sauraron ki. Na ce da a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8 wanne ka fi so a ciki? Tsakani da Allah matsayina na talaka kuma dan kasuwa ni gaskiyar lamari har ga Allah na fi son 200,000 nan zan juya ta. In Allah ya juya ta, in Allah da masa abin da Allah zai hore mu akan ta ba. Yanzu kana so ka ce min kenan gwara a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa? A halin da ake ciki yanzu gaskiyar lamari gara ban 200,000 nan zan iya juya ta gaskiyar Allah da ta haɓaka. To shikenan, na gode, Allah saka da kai. Zan iya sanin sunanka? To gaskiya sunana Abba. To Malam Abba, zan iya maka wani tambayan bayan nan? To in dai da hali zan iya ina sauraron ki. In kana tafiya ka tsinci miliyan 2 za ka yi cigiyan me shi? To gaskiya halin da ake ciki miliyan 2 na tsinci miliyan 2 gaskiya zan iya rike miliyan 1 a guri na miliyan 1 kuma zan yi sadaka ga talakawan uwana. Kenan za ka yi sadaka da miliyan 1 ma talakawa 'yan uwanka, miliyan 1 ka rike a wurinka kenan? Kwarai ko ina rufin haka. To shi kenan, na gode Malam Abba, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya maka wani tambayan bayan nan? To ina sauraron ki. Na ce me ake nufi da maloho? Maloho to wani abu ne daban dai da Hausa sai kiransa amma ba su fassara na sani ba. Bakani da Allah. To shi kenan Malam Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sunana Fatima Abubakar, kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Na gode. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Dan Allah Malam tambaya garin idan ba za ka damu ba. In Allah da ba zan damu ba insha Allah. Na ce da a baka naira 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8 wanne ka fi so a ciki? Gaskiya a yanzu da a ce Buhari a bani 200,000 ya maimaita mulkinsa a wannan rayuwa halin da muke ciki. Gwara a ce ma ni a yau na faɗi na mutu ba ko sisi. Kana tafiya ka tsinci miliyan 2 za ka yi cigiya me shi? Gaskiya ba zan ci giya ba.
Ba za ka yi cigiya ba? Allah ba zan ci giya ba. To me yasa ba za ka yi cigiya ba? Abin da yasa ba zan ci giya ba ina neman su. In na samu Allah ya taimaka min a wannan tsuntuwar da na yi. In Allah ya yarda sai na ci da mutanen da ban taɓa tunani ba har Allah ya warware min wannan musibar da zan yi haɗe ta ranar gobe kiyama. To shikenan nagode Malam Mudansir, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba tambaya gare ni idan ba za ka damu ba. To kamar na me yake? Kana tafiya ka tsinci miliyan 2 za ka yi cigiyar me shi? To ni dole in koyi da addini na saboda addini na nuna cewa man waje da lokacin fali arifu hasana duk wanda ya tsinci wani abu yayi cikin shekara daya ya sanar shekara daya in bayan shekara daya ka samu dama kai amfani da shi amma in kuma bayan kai amfani da shi in bai shi ka tabbatar nashi ne sai ka biya shi. Ok, kana nufin yanzu dai in ka samu miliyan 2 nan za ka ajiye su har sai bayan shekara, kana cigiyan su har sai bayan shekara sannan za ka yi amfani da su? In Allah yarda. To shikenan baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya maka wani tambayan bayan wannan? To na me kenan? Me ake nufi da tukuba? Tukuba? To ni dai abin da na sani tukuba kaman gashi na a gabana na masu gasa nama. Ok, kana nufin tukuba shine abin da ake gasa nama, to amma baba ka ce nama, naman ai ka san kala-kala ne, wani kalan nama kenan daga ciki? Kaman balangu. Ok, kana nufin tukuba shine abin da ake gasa naman balango kenan? Haka ne. To shikenan baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya sanin sunanka? Sunana Abubakar Jibrin, ana kira na dan Borno. To shikenan Malam Abubakar Jibrin, ana kiran ka da dan Borno. To shikenan Malam dan Borno, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Yan mata me sunanki? Sunana Fatima Adam. To Malama Fatima Adam, zan iya tambayan ki in baraki da an ba? Ba damuwa. Na ce da a baki 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne kika fi so? Amma an ban 200,000. Kina nufin gwara 200,000 kenan da mulkin Buhari? Tabbas. To amma me yasa kika ce haka? Saboda bai muna adalci. Ina nufin bai mana adalci kenan? Tabbas. To Malama Fatima Adamu, na gode, Allah saka da alkhairi. Zan iya miki wani tambayan bayan wannan? Idan kina tafiya ki tsinci miliyan 2 zaki ci giyan me shi? A'a ba zan yi cigiya ba. To Malama Fatima Adamu, kina nufin kika tsinci miliyan 2 ba za ki ci giyan me shi ba kenan? Tabbas ba zan yi cigiya mai shi. To amma me yasa? Ban sai siyar ba. Saboda kike siyar da wake ne shi yasa ba za ki ci giyan me shi ba. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum, sunana Fatima Abubakar. Kar ku manta kuna kallon wannan shirin ne daga CB Sound Studio Kaduna. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Dan Allah tambaya gare ni idan ba za ka damu ba. Bismillah. Na ce da a baka naira 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne ka fi so a ciki? Kan bura uba. Ai gwara 20,000. Kana nufin kenan yanzu gwara 20,000 da mulkin Buhari? Warai ma kuwa. Amma to me yasa ka ce haka? Dalilai da buhu. Ina so in ji wasu daga cikinsu. To kaɗan daga ciki dai ba ingantaccen tsaro, ba makarantar yara, ga abubuwa sun yawa, tsadar rayuwa, ga ba abinci. Yanzu in zaka ci taliya sai ka sa 800-700. Ya zan so wannan mulki ni kuwa? To yanzu dai kana so ka nuna min cewa dai duk a wannan mulkin Buhari wannan abun ya faru kenan. Sosai, wannan kowa ya san haka. In dai a Najeriya nan tamu kake, to ka riga ka san wannan. Da ana sai da buhun masara 3,500, yau na ji an ce 33,000. To shikenan, nagode, Allah ya saka da alkhairi, amma zan iya sanin sunanka? Sunana Muhammad Nasir. To Malam Muhammad Nasir, idan ba za ka damu ba zan iya ƙara maka wata tambaya? Ci gaba. Na ce idan kana tafiya ka tsinci miliyan 2, za ka yi cigiyan me shi kuwa? Zan yi cigiya gaskiya. Za ka yi cigiyan me shi, amma to me yasa ka ce za ka yi cigiyan me shi? Ai ba nawa bane. A wannan yanayi mutum ya yaddar da miliyan 2 in baka bashi ba, ai ka cuce shi. Mulkin fa Buhari ake ciki, ka kumanta. Yanzu kenan ni dai yanda ka faɗa min cewa mulkin Buhari ba a jin daɗi, kuma kana nufin har ka tsinci naira miliyan 2 kuma sannan za ka yi cigiyan me shi, ka tabbata? Na tabbata gaskiya. Da Buhari zai ji tsoron Allah kamar yadda na tabbata ina jin tsoron Allah, da Najeriya yanzu ba haka ba. To shikenan, nagode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya maka wani tambayan bayan nan? Zaki iya. Dan Allah, me ake nufi da sakaina? Sakaina? To abin da na sani da sakaina shine kamar a ce ka samu abu baka mai riko mai kyau. Shine sakaina. Ok, to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu dai kana so ka ce min in ka samu abu baka rike shi hannu biyu ba shine sakaina? Ka mai rikon sakaina, ba ana cewa rikon sakaina kashi ba? To na
na gode, Allah ya saka da alkhairi. To ni ma na gode. Kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Na gode.